afuwa wallahi harkan network ne kun komo kuma da mallam insha Allah a share muna program nan a share I invite ɗan uwa sannan a share muna kara ba ku hankuri kan samun matsala da network din share mana program na invite ɗan uwa ku hankuri ku samu wani matsala ne da network din amma yanzu dai mun komo da mallam insha Allah a invite ɗan uwa sannan a share muna program din
abude audio kan on ka fara bo audio kan fa abude audio so shi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين ثم الصلاة والسلام على محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أحييكم بتحية من عند الله مباركة طيبة نفيسة زكية وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته نفرق منا نيمان أقوى دمسامحة أولين أنوى لمرينا ناورا دو كمبيوتر يا سامو غبا يا بالي با مسامو زوا بيسا كان lokaci kamar yanda aka sheda ma ƴan uwa ba da yake mun tun gabatar da addu'o'i cikin wancan video da ya gabata yanzu ina ga za mu shiga kai tsaye abinda ya zaunar da mu a wannan dare cikin wannan wata mai albarka shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran akwai wasu fahimta guda biyu kamar yanda muka yi bayani wasu sati da suka gabata wanda sura da karfin gaske a cikin makarantan addinin musulunci wa'annan fahimta guda biyu ita ce farko fahimta na fara azumi watan ramadan shahru ramadan da ganin wata ko jinjirin wata da ido karara sannan a fara da kuma makaranta wadda take tafiya kan al-hisabul falakiyya wa'anga makaranta guda biyu kowa ya taka rawan gani wurin baza dalilai da hujjojinsa da yasa yake amfani da nasa manhaji ma'ana nasa hanya mun yi bayani da dama ma'al asafi shadid sai muka ga wasu recording da wasu zantutuka yana yawo wanda zantutukan da ke ciki yana bukatan a walwale a kuma nuna majama'a mazauni da masayin wa'annan zantutuka a cikin kayan addinin musulunci da kuma binkice da kuma wanda shi yake wannan zantutuka zantutukan da ya ajiyin suna da karfi a cikin sha'anin addinin musulunci ko kuma a'a ba su da karfi yana da kyau wanda ya saurari wannan video ya sake tafiya ya duba muhadara ma'ana program da muka yi dangane da sha'anin harkan wannan maudu'i mai fadin gaske alhamdulillah muna bukatan kafin mu fadi wani abu dangane da wannan maudu'i an buga muna farkon recording farkon murya na wanga bawan Allah da zantutukan da yayi dangane da sha'anin lissafi sa'annan akama azumi insha Allah to ina ga ka buga mana farkon recording musa hankali mu saurari abin da ya fada bismillah ana safari wanda ba lafiya ko yayi tafiya kamar da muka fadi fa'iddatu min ayyamin uhar ya san yara ma'azumin na wasu ranaku daban yuridu llahu bikumul yusra musan Allah mulkin sarki sauki yake so muna ba ya sa ma'azumi ne dan ya wahalta shirin mu ba wala yuridu bikumul usra Allah bai son ya takura mana ko ya tsananta mana ba manufan Allah kenan ba wani tukmilul idda kowa ya cika lissafin nan ya kai kwana 29 na watan nan ko 30 wali tukabbirullaha ala ma hadakum mu yi ma Allah kabbara bayan ya cika mun gama azumi muna kabbara za mu je idi alama hadakum akan wannan shiriya da ya yi mana wala'allakum tashkurun
kuma haka zai bari mu tabbata masu gode ma Allah madaukakin sarki. Shi yasa wannan da muka ji nan ga da Allah ke ce mana wale tukmilu la idda, mu cika lissafi nan ya cika daidai. To ana so mu cika lissafi ne kamar da muka cika Sha'ban, lissafin watan Sha'ban ya cika 30 daidai insha Allah. Jiya yau Juma'a muka fara azumin ga na wannan shekara. Wannan shine tsari na musulunci wale tukmilu la idda. To ma daga cikin mu wa'anda suke bin soyayya irin na makaho, makaho duk soyayyan da yake ma wanda yake so, wato yana dai bin shi ne dai kurum, ko da rami zai je ya jefa shi yana mai biyayya ne kurum, tunda dai yana son mai shi, ya yarda da mai shi, ya ji muryan shi ya ce wane ne Yusu ne, ya ce eh ni ne, zo mu fita mu tafi. Sai Yusu ya kama hannun shi, ko ina Isun zai kai, da yake ya yarda da Isun kuma yana son Isun, ya kama bin shi kenan. To wannan ana ce mai takalidul a'ama, shari'a ana ce mai takalidul a'ama. To alhamdulillah, ina fatan ƴan uwa sun saurari muryan wannan bawa Allah mai suna Malam Muqaddas daga garin Sekondi. Sa'annan an ji ayan da ya ja ayan Al-Qur'ani mai girma da take cikin suratul Baqara aya 185. Sa'annan muna da wani abu a ka'idan ilimi da ake kiran shi istidlal. In aka ce istidlali, ma'ana ka kira abu ko ka karanta abu sai ka nuna hujjan da kake so a ciki, ma'ana kai istidlali da ayan kin. To amma abun da yake da ban mamaki, kamar yanda mai ji da mai kallo zai fahimci wannan istidlali da yayi, istidlali ne garib jiddan, ma'ana bakuwar istidlali ne, wanda in ka bibiya a gonan ilimi, a gonan malumma, kai binkice ba za ka ga wani malami kwara daya na tafsirin Al-Qur'ani da ya ra'ayi da irin bayanin da yayi ba. Shi yasa muna bukatan in malam zai sake zance, muna bashi nasiha in akan wannan maudu'i ne ko wata maudu'i daban, yayi kokari in yayi magana, imma ya naqalu ya fadi wanda yayi tafsiri ko irin maganan da yayin nan, in kuma ra'ayinsa ne yayi nuni a san kaman ra'ayinsa ne, in kuma ra'ayinsa ne yayi nuni, to ya fadi wasu ababa ya dogara kai ya iya tafi kan wannan ra'ayin nan. Haka lamarin bincike da kayan addinin musulunci take. Kayan addinin musulunci ba tana nan ne kara azube ka faɗi abinda ka dama ka ci birsin ka ka wuce, a'a ba haka lamarin addinin musulunci yake ba. Na farko in muka duba ayan nan mai girma a suratul Baqara, ya fara da shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. wannan aya mai girma ya karanto wata makta, ma'ana wata gaba a ciki gaban da ke cewa walitukmilu al'idda, yace wai a cika lissafi. Ina tama masu saurare sun ji wali tukmilu al'idda, a cika lissafi ya cika daidai. Yace wato lissafi na Sha'ban kenan, 29 ko kuma ya cika 30 ya cika daidai. To wannan istidlali da yayi da wagga aya ya bani dariya, ya bani mamaki, sabida ba she ma malamin tafsiri ya fadi maka me ayan ke nufi ba. In ka kalli ayan karan kanta da zurin ayan, ma'anan wali tukmilu al'idda tana cikin ayan. Don shi ya bani mamaki, ya daure mini hankali da yazo ya kawo wali tukmilu al'idda, ma'ana a cika lissafin Sha'ban. Muna gayyatan shi, muna bashi gurin gayyata ya fadi mana malamin tafsiri gogagge wanda ya irin wannan fasara, irin bayanin da yayin. Me yasa muka fadi haka?
in ka kalli ayan nan mai girma Allah yayi batun azumin watan Ramadan sai ya kawo wasu hukunci guda biyu in mutun ya kasance baya da lafiya ko ya zama matafi wa man kana maridan au ala safari wanda ya zamo bai da lafiya ko matafi yana kan hanya ka ji da kyau fa iddatun min ayyamin ukha me shi yayi azumin amma yayi lissafi cikin wasu lokuta daban ma'ana in azumin Ramadan ya shudi in ya wuce fa iddatun min ayyamin ukha Allah ya ce ban so in gajiyar da ku ina so sauki gare ku yasa nace wannan wata ta Ramadan da yasa baka da lafiya ko kuma matafi ka huta amma a wata lokaci daban ayyamin ukhar nan kenan wani abu fa'idda na'am kai azumi ka kidaya na'am kaga inda zarin magana ya dauko kenan daga nan sai ya te gaba yace yuridu Allahu bikumul yusr wala yuridu bikumul usr sai yace in kuka zo za ku rama azumin nan walitukmilu al'idda lalle hakika ku cika lissafi fa kar ku ga don ba cikin Ramadan bane sai ku azumin bai cika ba wannan afili ayan yake ba she ma malamin tafsiri ya maka tafsiri ba muna kira wannan asyaqul bayani bayani da take cikin gaban ayan da kanta to yanzu muna bukatar malamin mana bayani ina sha'ban nan ko ina batu a cika lissafin sha'ban 29 zuwa 30 sha fara azumi sannan a fara azumi kowa da ya ji muryarsa haka ya fada to wannan farkon cin gyara da muka saulari muka gani a cikin zance da malaye yake wannan gyara ma ba cin gyara kadai ba ya kago wani abu a cikin addinin musulunci ya fadi wani abu a bisa kan jahilci da rashin sani alhalin muryarsa da za ku ji gaba shi kuma ke fankama yana gadaran cewa su yana kan shari'a yana kan ilimi wasu na kan bata daga gashi nan ayan alqur'ani fassarar ta zuzurutul larabci wanda da ita yaro kindagati ke fara karatu ka kasa fahimta ba ka san me yake nufi ba wali tukmilu al'idda in dai ka ce lissafi sha mato ba damuwa mu ma mun fassara wali tukmilu al'idda a cika idda amma ta zo za ta yi idda ato dai fassara da ra'ayi ne don ba mu ga sha'ban nan ba wali tukmilu al'idda mu ma mun mai da shi fassara a cika iddan wani abu na mace in za ta yi idda mace za ta yi idda tunda dai an ga cika na'am tunda dai wali tukmilu al'idda to ashe qur'ani da kayan addinin musulunci ba haka take tafiya ba sa'annan mu ba makon mu sai da zakara in kaga mun jefar da koin zakara ya hau mu in malam na so in yana da littattafai kuma baya da kiyuya ya je ya binkita littattafan duniya duka gaba ɗaya na tafsiri ya ga zan tutukan da zamu fadin ga aka ce wali tukmilu al'idda iddata ma aftartu ku cika lissafin abinda kuka sha daga azumi min ayyamin ukha a cikin lokaci daban da kuka zo za ku rama din nan awjabtu alaikum alqada ni Allah na tabbatar da biyan bashi akan ku ashe saboda kan mutum ya ji kamshin la Allah da Ramadan ya wuce baya biya ya kare kenan ya kare kenan shi yasa aka ce mai wali tukmilul idda in ka zo a wasu malaman tafsiri suka ce idda ana nufi iddata ma aftara almaridu wal musafiru ya cika lissafi wa matafiyi ko mara lafiyan da ya sha a cikin watan azumi fili wuri wannan lissafi yake da fahimta in ka zo wani wuri wani malamin tafsiri ya ce ikmalul idda ban so in ba shi suna nakin ya je ya binkita zai gan shi haka sa'annan ya faɗi mana shi ma inda ya ga tafsirinsa wali tukmilul idda a cika lissafi sha'aban 29 ya zamo 30 ikmalul idda an yasuma wai yayi azumi ma aftara abunda ya sha min Ramadan daga cikin watan Ramadan fi safarin aw maradin a lokacin da yake bisa hanya ko lokacin da baya da lafiya ila an yutimmahu yayi har ya zo ya cika ta kaga abun ga an yutimma shine ma'anan tamam nan ga ma'anan shi mai kamal cika wannan guda kenan fa iza atammahu faqad akmala al-idda kaji bayani ya fito idan ya cika azumin akmala al-idda lalle ya cika iddan kenan lissafi da wasunsu abunda ma da zai iya
ya wulga haske kai mu san kamar almajirin binkice ne ko malami ne na binkice shine inda yayi magana kan wawin da yazo da lamun wawun da lamun nan wali tukmilul idda da kuma li tukmilul idda ababa guda biyun gane maluma suka sokace suka wulga ilimi da haske kai amma ba a samu harkar sabani kan ma'anan wali tukmilul idda ba don ma'anan shi siyak yana hade ne a cikin aya da ba a bukatan ma a maka fassara da in ka zo bisa kan wawi ayi magana kan wannan wawi atifani ma'ana tana dora magana ne kan abun da ya wuce ko ba tana dorawa bane sa'annan kuma akai magana kan lami din nan wanda ba za mu saya mu baza koli anan ba hal aka kawo aya da Allah ke ce ma annabi Ibrahim wa kadhalika nuri Ibrahim malakuta samawati ad waliyakuna wali tukmilul idda waliyakuna minal muqini sai akai magana kan wannan wawin nan da lami din wannan harka ne na sha'anin maluman lugha hal yanzu in muka koma kan zance shi wannan bawan Allah malam muqaddas sakandi daga cikin zance sa yace wannan shine sarin musulunci to ba san menene sarin musulunci ba ka fassara wali tukmilul idda kan ma'anan a cikin lissafin sha'ban 29-30 shine sarin musulunci ban san me yake rufi sarin musulunci ba don gashi nan dai wannan wali tukmilul idda ba malamin tafsiri da ya fassara shi haka ka fassara alqur'ani da ra'ayinka ra'ayin da yake kuma ba ka hada muqaddima ma'ana wasu ilmayyan da ya baka dama na istinbati ko na istidlalat ba to ashe ba shakka hadisin nan da ma'aiki yace man kazaba alayya muta'ammilan falyatabawwa maq'adahu minan nar aw fi nar muna fadi masa ya hattara ba mu dace ya shiga ba amma ya hattara duk annabi yace wanda ya mashi annabi kariya akan ganganci muta'ammilan falyatabawwa maq'adahu minan nar ya nemi mazaunin shi a cikin gidan wuta to ashe haka kuma hadisi yayi magana wanda ya fadi wani abu a cikin littafin Allah ba tare da ilimi ba kan ra'ayinsa me shi ya tabbata ya bace kuma ya batar da jama'a waɗanda suka bace kuma wizir ma'ana alhakim bacewansu na akan wuyansa don shi wannan bayani nasa ba mu san inda ya dauko wannan bayani ba hali yanzu daga cikin zancensa yace akwai daga cikin mu mai yin biyayya da menene ko makaho ko me irin ta makaho biyayya irin ta makaho ko kamar misali yanda mutum zai ce ina isifu isifu ne mi yace eh sai ya ce wazo mu tafi wa taqlidul a'ma ya da wata kaida taqlidul a'ma yace wannan ake nufi da bi na makafta to koda dai ba mu son mu yi gyara sosai raddin ma ba raddi sosai muke son mu yi ba wasu nuktoti ne muke son mu bashi shawara mu nuna masa inda zai duba ya samu hasken abun da yake fadi na bai da hasken abun in ya duba wayannan littattafai ya kalli hasken sai ya sake zuwa yayin wani audio to lokacin zamu masa raddi amma wannan shawara muke bashi zamu nuna masa wasu nuktoti wasu lafta inji balarab wasu lafta zamu nuna masa wannan laftatin nan inda ya maida hankali kai in mai son gaskiya ne ya yi shurum ko kuma a'a ya fito ya magana ya nuna yanzu ya fahimci gaskiya tsakanin biyu ai daya amma ba za mu yi raddi bane muna neman musamaha wurin ƴan uwa shi yasa ya ce isufu ko da dai a suna isufu nan asalin sunan yusuf ne ba mu da wani abu isufu ban san ko wani yare kenan ya ce isufu nan ba sani ba ko dogon banci ne eh dogon banci ne to ga wani ba dogon me wai dogon banci ne wai makawo yace isufu wato ba san amma na so yusuf kenan to ya kamata wani lokaci in malam zai magana wurin kira suna haka yayi kokari ya kira ta yadda take a rubuce don hatta a makarantar yara kanana in an kira suna muna gyara musu saboda wurin harshe ke karewa azo ba a iya kira lafuzza ma yanda ya kamata kamar yanda ya faru ma malam shi karan kansa yanda mai saulare da mai kallon mu zai gani a cikin wannan shawara da muke ba malam muqaddas na sekondi shi yasa sunan asalin sunan yusuf ne amma na ga ce isufu ban san ko la Allah me yake nufi ba kuma ba yusuf bane sai ya bari mu sani amma asalin sunan yusuf ne ayyuha siddiqu aftina fi sab'i bakaratin hal zuwa karshe na'am sa'annan taqlidul a'ma
na bar nan ba zai magana ba me ake nufi da al'ama me ake nufi da taqlidul a'ma biye wa makawo don irin misalin da yayi ma ba taqlidul a'ma kenan ba ba taqlidul a'ma kenan ba ba taqlidul a'ma kenan ba malum man ka'idan magana suka ce wa arafta shay'an wa ghabat anka al'ashiyahu wai mutum ka san wani abu sai ababa diwa ya tsere maka shi yasa bai da kyau mutum ka fito kana sumbatu kana babatu kana zagin magabata kana zagin waɗanda suka taka rawan a gani a addinin musulunci suka yi kokari suka baza kolin su wurin yada wannan addini da hanya ta tarikan tijaniya hanyar bayin Allah waliyai bai da dadi ka fito kana irin waɗannan sumbatu ko kana babatu bai da kyau na'am in shawara kake bayarwa a muryanka yanda kake aje lafuzanka an san kamar me shawara kake bayarwa in kuma zage zage da babatu ne a cikin murya da yanda kake aje magana kuma an fahimci wani abu haka nan sa'annan ina son malam ya fahimci kamar cewa harkan biyayya da yace wasu soyayya ya kwashe su wasu soyayya ya dibe su suna wani biyayya da sauran su har she sifata wannan biyayyar taqlidul a'ma ina so ya fahimci cewa Allah subhanahu wa ta'ala yayi horo da bi wurare da dama a alqur'ani wanda lokaci ba zai bani dama in kawo ayoyin ba amma ina so in magana kan aya daya in ana cikin anguwa ko ana cikin wata birni ko ana cikin wata gari babu shakka ana bukatan babu shakka ana bukatan waɗanda za su saya gurbin sauran samari she su nemi ilimi ta addinin musulunci saboda su wayar da ƴan uwa tafiya haka yake ba za a samu kowa ya san hukunce hukuncin addini gaba ɗaya ba a'a akwai wasu ne da alqur'ani ya nuna mana sarin rayuwa a cikin unguwa ko a mujtama'a ko a gari ko a birni ko a wani kasake akwai waɗanda za su amsa sunan wannan hidima din nan za su dauko karatun hatta a cikin dangin aljan akwai irin su sai su zo suna karantar da waɗanda ba su san wannan ba in aka zo garin karantarwa din nan dole ne a samu me biyayya ma'ana da nan yadda da kai daga karantar da ne sai na bizancen da ka fakin nan shi yasa bin su ya zama me bin Allah bin su ya zama me bin ma'aikin Allah abinda muke son shi wannan dan uwa malam muqaddas sakwandi ya fahimci kenan don Hausar da yayi ya nuna kamar wannan biyayyan akwai masala a cikin ta ke in ya duba alqur'ani Allah subhanahu wataala na fadi wa suratu tauba aya 122 wama kana almu'minuna liyanfiru kafa falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fid din walyunziru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun ma'ana abunda muka fadi kenan a dangin aljan kuma yace a suratul ahkaf ya qaumana ajibu da'i Allah wa aminu bi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirukum min adhabin alim magana ne na dangin aljan to ashe ba shakka wannan biyayya da shi yake ganin wai ana biyayya soyayya ya kwashi mutane ana dan yin haka a to ba manufan maganan kenan ba ina ga mun bari a buga recording na biyu sai mu duba zancin dake wurin mu kuma yi ta'aliki kadan kamar yanda na fada ba raddi muke son mu yi ba muna son mu bashi shawara ne mu reply wasu zantutukan da yayin nan mu ce ina da zai dubi wasu zantutukan da mu ma za mu yi da wasu littatafai da ababan da za mu fadi ya kwantar da hankalin shi ya lura in ya kwantar da hankalin shi ya lura ya bibiya ya fahimci matsayin sa da matsayin wannan zance na lissafi a cikin addinin musulunci na'am abu ga mana recording na biyu taqlidul a'ma shari'a ana ce mai taqlidul a'ma koyo irin na makaho to bai da kyau wasu sun fara azumin shekaran jiya laraba jiya sun yi wai saboda soyayya ko saboda halifanci ko saboda menene an ka kawo wani dalilai wanda ba su da kwari malumman falaki da kansu in ka koma cikin shari'a
ya ce maka duk wanda yake wurin falakiyun wanda ke maganan gaibi ya gaya maka wani abu ka kuma yadda da abin da ya fadin nan to ka san kaman ka fita cikin addinin ka ka saba ma Allah ka kama mushriki kana bautan wani koda abin da yake fadin gaskiya ne ba a yadda mu doki maganan mutanen falaki mu na jimuna masu duban tauraruwa su su gaya mana wata ne ya tsaya lokaci kaza wata kaza ne a'a wallahi tallahi nemi kowane malami mai kyau ya gaya maka maganan hadisi kan nake fadi haka yake so wai yanzu da malumin falaki ake aiki ba da maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce mana sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi wa in gumma alaikum fa akmilu iddat ash-sha'ban 30 yawman wai mu yi azumi in mun ga wata ko an gani mana za ka kaman jahilai da wawaye suna cewa ah to an gani kowa zai gani ai wata kan fito jinjiri kowa bai gani wani bai gani shi yasa shi bai azumi kenan shi ne ce wannan jahilcin kenan wanga magana inda jahilcin yake kenan inda aka ce kowa sai ya gani makaho makafi musulmai duka basu azumi kenan dan su basu gani ba makaho kada ba mai duhuduwan ido duka ya kamata ya bar azumi dan bai gani ganin ka kai musulmi ko kai ka gani murara ko wani ya gani ya gaya maka duka gani ne saboda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inda muka samu jajibi an aje azumi kuma ba hauidi ba shi ka shagarin shi lokaci ya kai suna azumi na 30 ashe kasan sham an ga wata wani ya fito sham yazo madina shi bai azumi ba shi yazo tadda madina su manzo sallallahu alaihi wasallam suna rike da azumi shi yace musu kuna azumi suka ce eh shi yace ai mun ga wata a kasan sham yasa sham ne fito nan ga dake zuwan ga mu ba mai azumi ba yau mun ga wata sai manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin ga tarane ne kusan 11 kusan zawal to shikenan sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya bada umarni yace kowa ya karya azumin shi amma kuma lokacin ga ba lokacin nafila bane shi yasa a karya azumi ba yi azumi ba wannan rana aka sha kashe garin shi kaga jajibi kenan kashe garin shi ko washe garin shi aka je aka hau idi wannan na'am to alhamdulillah ina tama ƴan uwa sun ji zancen da malam muqaddasu na secondi yayi bangare na biyu ya ce an yi azumi saboda sha'anin biyewa soyayya kamar yanda ya faɗa mai wannan bayani a gurguje sa'annan shawaran da zamu bashi da binkicin da zamu ce yayi shine ya hada ababa biyu da ma'ana daya alhali kuma suna nan da bambanci shine ne ya kasa rarrabe tsakanin maluman ulama'ul falak maluma na falaki da waɗanda ake kira al-munajjimun ya kasa rarrabe tsakanin birnin mai ji ya saulari ya ce wai ka tambayi malamin kwarai to yanzu muna bukatar shi ya faɗi mana maluman kwarai da suka masa bayani shi mu da su mu yi fira saboda gashi dai wali tukmilul idda bai iya yayi bayani abinda maluman kwarai suka rubuta ba ya kamata ya fahimci in aka ce maluman falaki da munajjimun me ake nufi sa'annan ya ja hadisi amma da Hausa ya ja hadisin da annabi ke cewa kazzabal munajjimun walau sadaku waɗanda suke bada labari na gaibi abu kaza ya samu mutum yace su ake kira munajjimun sun yi karya koda magana da suka faɗin gaskiya ne me ake nufi da wannan magana da kanta kazzabal munajjimun walau sadaku da yake na ce ba raddi za a yi ba mun aje wannan bayani amma abinda muke so mu bashi shawara shine ilimi na falak ilmul falak
ilimi na falako alhisabul falaki lisabi na falaki ba shi ake kira almunajjimuna ba da na saurari audio sa naga alamar kamar turawa su turance shi ma'ana bature ne yana fahimtar turanci in ya koma hatta a turanci akwai wani abun da ake kira astronomy da astrology ita astronomy ga ita tana bayani ne batun abun da ya kama harkan ruwa da sha'anin sama da taulari da sauransu bayani da take yi kenan na lokuta ita ce astronomy din nan ilmul falak kenan amma in ka zo astrology astrology shine munajjimun bambanci su shine me astrology astrology na su suna da belief suna da wani itikadi wani imani da tasirin wani abu na mutuwa da rayuwa cikin wannan abu to wannan ake kira wannan astrology amma astronomy su suna amfani ne da tafiya shigan rana fitan wata zagaye da sauransu da waye a gane harkan rani a gane lokacin damana a gane lokacin hunturu da sauransu hatta tafiya bisa kan ruwa in aka bata da shi ake gane hanya shesa ya kamata ya bambance tsakanin wa'in ababa guda biyu sa'annan yana da kyau in mutum zaka yi magana kan abu ka san abun sannan ka yi magana shesa alqur'ani annabi ma'aiki yayi zantutuka alqur'ani kuma yace wala takfu ma laysa laka bihi ilm inna sam'a wal basara wal fu'ada kullun ula'ika kana anhu mas'ula kar ka sunduma cikin abun da baka da ilimin sa bari ma masu kaya kayan su bari ma masu kaya kayan su in ba za ka bi ba ba a tilasta ka ba a tirsa ka dole ne sai ka biyan da su a'a ba wanda ya tilasta ka bi wanda kake su su ma ba su da kayan su yawma tubla sarairu ranan tashin alkiyama yawmal qari'a mal qari'a yawmal zalzala wannan ranan an tantance tsakanin gaskiya da ƙarya amma baka da daman ka zo kana sumbatu cikin abun da baka sani ba haka kuma ma'aiki ya ce min husnul islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni in ka ce wannan ya gano ka saboda sha'anin musulunci ne sai mu ce eh ya gano ka gano wa na am amma gano wa na khas shine da kana da ilimin shi sai kai magana sai wurin ka bace baka da ilimin abun malam muqaddas shi yasa ya kamata ne ka kame bakin ka kai shuru mai yasa nayi wangashin fida saboda wancan bayani da muka yi mun tabbatar da hatta Ibn Taymiyyah wanda yake ubangidan wahabiyawa kenan Ibn Taymiyyah ya yadda al-tattafan sa ya duba a cikin majmu'ul fatawa ya yadda ana amfani da al-hisabul falaki amma yana da iyaka to ashe kenan ba haramun irin yanda kai kake fadi wanda yace akai bayani falaki ya ka hurce ya ga mushri ba wannan bane kenan don an tabbatar da ana bin lissafi alhisabul falaki malumman falaki a shimfida lokutan sallah awqatus salat awqatus salat te ka bin kitaba da kidayan wata ake gane awqatus salat ba ba da kidayan wata ba ake gane awqatus salat ba in ka ce min kuma da rana ake gane wasan ce ka fadi rana lissafin gregorian calendar kenan musulmai alqamar lisafin kamariya ne turawa ke lisafin wani abu shamsiya gregorian nan kenan don shi in za a yi sallan zuhurai ne a zafar da la'asar me za a kalla in ka ce rana sai ce a rana lisafin yahudu da nasara ne zuhurai ne kuma akwai kamar akwai wata to ya za a yi a nuna lokacin sallan zuhur a zafar da la'asar ba shakka sai an yi kamun kafa zaure na maluma wani abu falak alhisabul falaki so ayyana muku lokutan sallah da yanda yake karuwa da yanda yake komowa baya sa'annan wa'anda maluma guda-guda za su taka rawan gani wasu ayoyi guda biyu masu muhimmanci a cikin addinin musulunci su ne wani abu al-kusuf wal-khusuf eclipse of the moon and the eclipse of the sun mu a yare mukan ce anan wai wata ya kama rana rana ya kama wata haka mukan ce a wasan mu nan ma'ana in haske ya zo bai haska ba sai duniya ya wani yanayi me ake yi ana wani abun da ake kira salatul ayat
to wannan kusuf da kusufin da karfin sa ya kai hal ibada hal salla masallaci ake shiga kai hal in ba kai ba ana bin ka qada bashi na kanka ka biya to su ake iya gane wannan lamarin nan ya aka yi za a gane kamar abun ganga da ya faru kusufu shams da ko kamar hal su iya su ce maka nan da shekara 40 ko 50 an samu kusuf ko kusuf gaibi ne ko ba gaibi bane gaibi ne amma ba su cikin munajjimun muna ba shi shawara yayin binkice littafin ya yalwata kayan na'ura ya yalwata yanzu ba a kage ba a kariya in yayin binkice ya fahimci kusuf da kusuf malum man falaki na lissafi su fadi gaibi ne amma ba su cikin munajjimun ko da dai gaibin da kanta bai san me ake nufi da gaibi ba wanda wani rana mun yi mawdu'i kan me a gaibu in muka gane gaibu sai mu sauko kan wani Allah ya san gaibu ko bai san gaibu ba mu bar batun annabi sa'annan mu zo na uku annabawa sun san gaibi ko ba su san gaibi ba mu zo na hudu shugaban su baban Fatima annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya san gaibu ko bai san gaibu ba har mu zo kasa sa'annan har yanzu ya ake a gane al-qibla ya ake yi a gane al-qiblan da za a fuskanci ayi sallah kar ka yi wasa ka ce mini inda rana ke hudowa rana lissafi su waye turawa kai lissafin ka ne wani abu wata to ya za a yi a iya a kama bakin zaren al-qibla gabas a ce gabas ke ga in za ka yi sallah fuskanci nan ko dai za a makin layi ne tun daga Ka'aba a ta jawowa a ta jawo layi ko wata igiya ina mustahilun bai yiwuwa to je ka binkita malumman falak suke ayyana irin wannan abin kai hatta daidai da inda rana ke fitowa ba shi ke nuna wurin ne gabas ba shi yasa in ka binkita fitowar rana da kanta tana saki yanayi wani sa'in kaga ta fito a karkace ta gabas wani sa'in ta zo a sakiya ba wuri daya ne constant ba ta bari a ba haka bane hatta da ne da watan ma da kanta da muke kallon ta ta yammacin duniya mu da muke ta karkaran nan ba kowane lokaci take fitowa mafudanta ba rabu daya ba tana sassakewa haka kuma hali yanzu in ka zo kan ashhurul hajj ashhurul hajj kamar yanda shi da kansa a wani recording an buga yayi magana yas'alunaka anil ahilla kul hiya mawaqitu linnas mun yi wannan zance in muka kai wuri don shi muna bashi shawara ya duba ilmul falak wat tanjim akwai littafai da maluma su kai magana